Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanku da kasancewa da mu a wannan rana mai albarka. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. A yan uwa ga wani sirri na mallaka, kamar yadda muka kawo muku sirrin mallaka, to ga wani sirrin mallaka mai ƙarfi, shi ma wannan an jarraba shi kuma yana da ƙarfi sosai. Kuma a kula, duk wanda za ka yi wannan aikin ya kasanta kana son sa ne soyayya ta gaskiya, wato wanda da kake so ka mallaka, ko mace ko namiji ko wani wanda kake so ya kasance ka mallake shi a koda yaushe yana ƙaunar ka, ko mace ko namiji ko wani abokin hulɗa, to insha Allah wannan sirri idan aka yi shi to za a samu biyan buƙata. In dai akan ɓangaren mallaka ne, za ka iya mallaka duk wani wanda kake so da wannan sirri, alfarma annabi da alkur'ani. To wannan sirri dai kamar yadda kuke ganin sa, farko dai abin da ake da buƙata, za ku samu ainihin sunan, kamar kai da za ka yi aikin za ka samu adadin sunanka ake da buƙata, da kuma adadin sunan wanda kake so. Idan ka haɗa adadin waje guda, to sai ka ƙara shi da wannan adadin, wato kamar yadda kuke gani 500, 550, 550, wato wannan adadin shine adadin wuridin da za a yi na ya Allahu ya wadudu. Wannan adadi gaba ɗaya ƙafa 550, to za ka haɗa da adadin sunanka da adadin kuma sunan wanda kake so, za ka haɗe su waje guda, sai ka ƙara da wannan adadin 550. Kaga zai ba da lissafin adadin wuridin da ake da buƙata kenan. Shine za a yi wuridin ya Allahu ya wadudu, ya Allahu ya wadudu. To za a yi wannan wuridi ne adadin sunan, adadin da ka buge ka samu, ma'ana adadin sunan wanda kake so da kuma adadin sunanka, to shine kuma adadin wuridin da za a yi. To wannan wuridin ana yin sa ne da daddare, da daddare ake yin sa. Ana yin wannan wuridi ne da daddare, sannan bayan ka kammala wannan wuridi, za ka yi addu'a, sai Allah Ubangiji Allah ka mallaka min wane. To insha Allah idan kai wannan aiki, ana ɗaukar sa ne tsawon sati guda, amma a kula a yi wannan aikin yadda aka ce, don wannan sirrin yana da ƙarfi sosai. Kuma duk wani wanda kake so insha Allah, ko da ka buga wasu ayyuka da yawa kana so ka mallaki wani ko wata, amma kuma abin ya ƙi yiwuwa, to ka daure ka samu sunan adadinta, adadin sunan yarinyar da kake so. Game wanda misali kamar adadin suna Ibrahim yana da 259, kamar Hawwa'u kaga yana da adadi 15. To misali irin haka za ka haɗa adadin waje guda, sai kuma wannan adadin wuridin 550, to sai ka lissafa shi ko da waya ne, sai ka haɗe shi guri guda, to sai ka adadin wuridin. To insha Allah dai wannan dai aiki a jarraba shi, za a samu biyan buƙata. Amma kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan gida, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin a dinga sanar da ku sababbin shirye-shirye a lokacin da muka ɗora. Idan baka danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Sannan wannan sirri in dai aka yi shi yana da ƙarfi, za ka mallaki duk wanda kake so ba tare da ɓata lokaci ba, alfarma annabi da alkur'ani. Don wannan sirri an jarraba shi, an samu biyan buƙata. Shi ne yasa muke ganin mu kawo muku don kuma ku amfana da wannan sirri. Ga wanda yake son a yi mai istara ko addu'a, yakan iya tuntuɓar mu a lambar mu ta WhatsApp. Da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.